idan kana da mamunaka ci tsantsa shine mai neman ya leko aikin wani wannan shine munafiki ta kai maka wadata da sassu me kake miki ta wani miki ta kanka maka gyara wai wani ba na Allah bane kai Allah ne wai sanan Allah inna akramakum iddan lahi annabi gaskiya haskari wallahi ko da ya ka mutu kan annabi wallahi sai ka sha abin da ke yi ko da ya kake san annabi wallahi sai ka sha wallahi ko da ya kake san annabi wallahi sai ka sha Allahu lakum dalili ko bai ya bata shi take bada rasulita ka irin sanda cewa annabi sarati dare ya Allah bai maka ba.